So a filinmu na inda ranka ka sha kallo mun zo muku da wani bidiyon wani barawo mai abun mamaki wanda da ranar Allah ko kuma ce muku barayi ma suka haura gidan mutane da su yi sata cikin ikon Allah kuwa sai asirin su ya tono. Ku tsaya ku kalli bidiyon gashi na zan samu ya kawai ya ce kana hanya za a yi kike Allah kuwa juwa ce Allah ya wado wannan karfi ne za a samu dan shege ta dan dawo kada dole kada ka sabko wani bai iya wata nan wajen wai ya gida wani hauta da sama wani ya tuntuɗa shi